musamman wanda suka dogara da aikin noma da kuma kamun kifi matsinta kenan. To Murtala Adamu ya haɗa min rahoto daga Kalaba ka kuma aikin da yi. Matsalar gurbacewar muhalli sanadiyar fasaha bututun mai na ci gaba da haifar da babbar illa ga rayuwar al'ummomin yankin Niger Delta, musamman abin da ya shafi ayyukan su na noma da kuma kamun kifi. Wani manomi a yankin ya bayyana mana girman matsalar kamar haka. Gomin shuka ba ta yin tsiro saboda gubar ɗanyen man fetur yakan hana ta tsiro. Ta ga duk filayen noma sun lalace gaba ɗaya, ba za mu iya amfani da su ba. A shekara ta 2021 ne wata kotu ta bayar da umarni ga kamfanin Shell da ya biya diya ga jama'a, wanda zuwa yanzu ba wani labari dangane da hakan. Fere David jagora ne ga al'ummar yankin Oroma yana mai cewa the damage is irreparable for us. Da wuya a iya gyara barnar da aka yi. Abin farin cikin shine tsarin da muka dora a kai, ta yadda wasu ma za su yi koyi da hakan. Kamfanoni kuma za su ƙara mai da hankali su kuma ƙara kulawa wajen carrying out the operations. Ana iya cewa gurbacewar muhalli ya kusan mamaye jihar Bayelsa gaba daya, kamar yadda binciken da kungiyar kula da sashen muhalli a jihar ya fitar a wani rahoto. Stalin Boro wani masani ne na muhalli. Truth is, if you go around the creeks, maganar gaskiya idan ka zagaya a wurare daban-daban inda matsalar ta shafa a kewayen jihar Bayelsa, za ka ga irin rayuwar da mutane suke yi a wajen. Matsalar na ci gaba da janyo koma baya da gudanar da ayyukan yau da kullum. Gani yadda fasa bututun man da 'yan ta'adda a yankin ke ci gaba da yi, da ɗaya daga cikin ma'aikatan hukumar Nimasa da ya nemi sunansa da ya tabbatar mai irin suke na dakile masu aikata barnar. So yanzu kamar misali akan tsarin maritime security da yayi, akwai wani kwamiti da shi vice president of Nigeria Professor Osumbajo ya hada tare da Ministry of Transport, Ministry of Defense. A tsarin da an samu Nimasa ta siyo jiragen ruwa, jiragen sama da su drones wanda yake ɗauko hoton da abin da yake yawo, da kuma akwai wani center da aka bude ana ce mishi Deep Blue Center. A nan wurin akwai na'urori da kwamfutoci a wurin wanda duk abin da yake faruwa a cikin ruwan Najeriya, in dai har jirgi ya shigo wurin ko kuma akwai wani motsi, to cikin ikon Allah ita wannan na'urorin za su ɗauko bidiyon shi. Ko a kwanan nan ma jami'an tsaron sojan ruwa a jihar Delta sun samu nasarar kama wani jirgi da aka yi fasa wurin danyen man fetur wanda ya kai ganga 160, kamar yadda jagoran rundunar sojan ruwa ya shaida wa manema labarai. The patrol team visited the area and discovered 2 tanks with rundunar sintirin ta kai samami a wajen, inda muka samu nasarar kama tankar danyen man har guda 2 wadda ba iya gano adadin yawansa ba. Bincike ya nuna ta inda aka ɗauko man da kuma inda za a kai wato a mango. A cikin aikata wannan laifin muna tabbatar muku cewa sojan ruwa na Najeriya za mu ɗauki duk wani mataki a kai. Chief Delta will clamp on all of them. A shekarar ta gabata, hukumomi a kasar Gini sun kama wani jirgi da yake dauke da gangar mai miliyan 3 da ake zargin daga Najeriya aka dauko sa, kuma jirgin ya dauki hanyar sa ta zuwa kasashen Turai. Murtala Adamu Ibrahim Kalaba, RFI Hausa.